Kaduna daga tushe ba wai birni kawai ba, a'a tarihi ne. Wannan ita ce Kaduna lokacin colonial masters sun riga da sun shigo sun tsaida garin a matsayin helkwatar mulkin mallaka, sannan kuma cibiyar arewa. Kogin Kaduna kenan wanda ya baiwa birnin suna, kasancewarsa kogi mai tarin kada da yawa. A jimlance Kadduna shine aka fidda kalmar Kaduna. Kaduna Junction kenan wacce ta zamto silar ci gaban birnin. Jirgin ƙasa zai tsaya ga ma'aikatan turawa nan a tsaye ƙiƙam. Titin Ahmadu Bello Way kenan a lokacin motoci 'yan ƙalilan ne sai gidajen bene na turawa. Nan kuma sabon gari ne, unguwar turawa da ma'aikatan gwamnati na wancan zamani. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri Kaduna daga tushe tare da Sida Haidaru, sai mun haɗu a na gaba.